Karo na biyu kenan a cikin shekaru biyu ana kai hari akan shugaban kasar ta Amurka Donald Trump, amma kuma a wannan karin ya sha bamban domin kuwa har a cikin fadar White House a Washington ne aka kai wannan hari. Kamin nan muna muku sallama, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu ya kuma masu sauraron mu da kuma masu kallon mu a daidai wannan lokacin. Barkanmu da zuwa a wannan YouTube channel namu mai albarka mai suna Ibrahim BBTV. Bayan harin da aka kai akan shugaban kasar ta Amurka Donald Trump a garin yakin neman zaɓe a shekara ta 2024, wanda wani maharbi mai suna Thomas Matthew Cruz ya kai hari akan shugaban kasar ta Amurka Donald Trump da zimma kai shugaban kasar ta Amurka Donald Trump a daidai lokacin da shugaban kasar ta Amurka Donald Trump yake yakin neman zaɓe domin zama shugaban kasar ta Amurka a matsayi a karo na biyu a matsayin shugaban kasar ta Amurka Donald Trump wa'adi na biyu. A lokacin da aka samu wani mahari mai suna Thomas Matthew Cruz ya kai hari akan shugaban kasar ta Amurka Donald Trump da yunkurin kashe sa. Sai dai wannan harin bai nasara ba ko domin shi ko shugaban kasar ta Amurka Donald Trump ya tsira rayuwarsa. Donald Trump ya tsira da wannan harin da aka kai masa a shekara ta 2024 bayan da ya samu nasarar kaucewa wannan bullet din, bayan a lokacin da bullet din ya samu nasarar shata kunnin shugaban kasar ta Amurka Donald Trump a wannan harin da wato maharbi mai suna Thomas Matthew ya kai masa, wanda wannan harin yayi nasarar taba kunci shugaban kasar ta Amurka Donald Trump har jini ya fita daga cikin wato a ta kunci shugaban kasar ta Amurka Donald Trump. A lokacin da maharbin mai suna Thomas Matthew Cruz wanda ya kai wannan harin, tun dai aka samu wani jami'in sirrin kasar ta Amurka wanda ke rike da bindiga mai dauke da kyamara, wato bindiga kirar sniper, a inda ya amfani da wannan bindiga ya kashe Thomas Matthew Cruz nan take bayan da ya harbi ga shugaban kasar ta Amurka Donald Trump a garin yakin neman zaɓe a tun shekara 2024 da na gabata. Hakan ya sanya a lokacin wannan kes ya gama mutuwa bayan da sojan kasar ta Amurka wato jami'in sirrin kasar ta Amurka ya samu nasarar harbi wannan maharbin mai suna Thomas Matthew Cruz a wannan shekarar. A yanzu dai wani hari ne aka sake kaiwa har a cikin fadar White House na Washington da zimma kai shugaban kasar ta Amurka Donald Trump bayan da aka samu wani maharbin mai suna Colin Allen wanda ya kasance malamin wucin gadi ne, kuma ya kasance dan asalin kasar California, kuma ya kasance malamin wucin gadi ne a wata makaranta a kasar wato a jihar California ta kasar ta Amurka. Maharbin ya yi amfani da wata bindiga mai suna mai kira gunshot wajen harbi wato a ciki a daidai lokacin da ake tsaka da yin wani shagali na wato corresponding dinner wanda aka yi shi a cikin wato fadar White House. Sai da tunafi fadar Washington ta fito ta bada sanarwar kan cewa tuni suka yi nasarar kama wannan maharbin mai suna wato Colin Allen. Maharbin mai tsawon kimanin shekaru 31 kacal a duniya, wanda ya kasance haifaffen jihar California ne na kasar ta Amerika. Kuma ya kasance malamin wucin gadi ne a wata makaranta da ke cikin jihar California kasar ta Amerika. Sakamakon wannan harbin da wannan maharbin mai suna Colin Allen yayi, hakan yayi sanadiyar watsi wannan taron bikin da ake gudanarwa wato taron wato bikin dinner corresponding dinner a cikin fadar White House na Washington. Manya-manyan mutane kama daga shi kansa shugaban kasar ta Amurka Donald Trump da ma mataimakinsa mai suna wato JD Vance, duka suna a cikin wannan bikin dinar da ake saka da gudanarwa. Kwatsam sai wannan maharbin mai suna Colin Allen ya buɗe wuta, kuma tuni aka tabbatar da cewa fa sakamakon wannan harbin da wannan maharbin mai suna Colin Allen yayi sanadiyar raunata ɗaya daga cikin jami'an tsaron ƙasar ta Amerika. Domin ku a sakamakon wannan bindigar da wannan maharbin ya harba yayi sanadiyar wato raunata wani jami'an tsaron ƙasar ta Amerika, da ma a inda aka bayyana cewa da a ce bai dauki da wato rigar kariya da tabbas wannan harbin da aka yi ya yi sanadiyar mutuwar wannan jami'in tsaron ƙasar ta Amerika. Sakamakon wannan jami'in tsaron ƙasar ta Amerika ya kasance na sanye da rigar kariya ta jami'an tsaro, hakan ya taimake shi ba wato wannan bullet din da aka harba, wannan hasashin da aka harba a gare sa bai yi tasiri ba wajen kashe sa, sai dai ya raunata shi, kuma a halin yanzu yana karban magani sakamakon wannan harbin da wato maharbin mai suna Colin Allen yayi a wato daidai lokacin da ake tsaka da gudanar da bikin corresponding a cikin wato fadar White House na Washington. Mutane da sun cika da mamaki, alamomin tambaya sun hau kan shugaban kasar ta Amurka har ma ga kasar ta Amerika. Duk da irin bugun gaban da kasar ta Amerika take da izza da kururuwa, har ma shi kansa shugaban kasar ta Amurka Donald Trump, domin a so tari lokuta da dama shugaban kasar ta Amurka Donald Trump na ikirari da cewa su ne maza mafi karfi a duk faɗin duniya, babu wanda ya daga musu yatsa a tafannin tsaro, su suka fi kowa karfi, su suka fi kowa iko, su suka fi kowa izza, karfin fada a duniya su ne. Duk da irin wannan cikar da bakin da shugaban kasar ta Amurka Donald Trump yake kan cewa fa kasar su ita ce kasa mafi tsaro a duniya, da kuma kururuwar da yake kan cewa za su iya baiwa wata kasa kariya, musamman idan aka dauki abubuwan da suka faru a kasashen Gulf na Larabawa, kamar da suka hada kasar Saudi Arabia, kasar UAE, hadaddiyar daular Larabawa, kasar Qatar, kasar Kuwait,
ƙasar Bahrain da sauran dai ƙasashe iri-irin su. Wanda waɗannan ƙasashen sun yi imani kuma sun yi amanna da cewa ƙasar ta Amerika ita ce ƙasar da za ta iya kawo musu tsaro a cikin ƙasashen su sakamakon ƙarfi da izza da kuma makaman da ƙasar ta Amurka ta mallaka a duniya. Da kuma bugun gaba da ikirarin da shugaban kasar ta Amurka Donald Trump ya musamman yan kwanakin baya ko kuma in ce a ƙarshen shekarar da na gabata shekara ta 2025 a inda a lokacin shugaban kasar ta Amurka Donald Trump ya ikirari kan cewa za su shigo cikin kasar ta Najeriya domin samar kasar ta Najeriya kariya musamman game da yadda ake kisan kiristoci ake wa kiristoci kisan ƙari dangi a sakamakon yadda kasar ta Najeriya wato gwamnatin kasar ta Najeriya ta kasance tana mai sakaci game da yadda ake ta bari ana yi wa kiristoci kisan ƙari dangi a cikin kasar ta Najeriya. Sakamakon wannan ibtila'in da ya faru a kan ƙasar ta Amurka a daren jiya, tuni manyan shugabanni a duniya suka fara miƙa wato sakon jaje zuwa ga shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump da ma ƙasar ta Amurka sakamakon wannan ibtila'in da ya faɗa akan wato shugaban ƙasar ta Amurka ko kuma a ce a fadar White House a jiya. Sai dai kuwa a ta ɓangaren kalaman shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump ya bayyana cewa a daidai lokacin da ya ji wannan karar da ake faɗin cewa bindiga ce aka harba a lokacin wato halin da aka kai a daidai lokacin da suke gudanar da wannan bikin na correspondent a cikin a fadar White House a jiya. Donald Trump din ya bayyana cewa wannan karar ta zo masa ne kamar wani kamar karar a ce tiri ya faɗi a ƙasa. Haka ya ji wannan karar domin shi kansa a tunaninsa a lokacin bai taɓa sa ran cewa bindiga ce aka yi harbi a daidai wannan lokacin a fadar White House ba. Hakan ke nuni da irin mamaki da kuma yadda shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump ya matukar mamaki akan yadda wato aka samu ƙwarin gwiwa har a shigo fadar White House a kai musu wannan harin na yunkurin kashe sa duk da irin wanda harin da aka kai masa a shekara ta 2024 a lokacin da yake ci gaba da yakin neman zaɓe zama shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump zama shugaban ƙasar ta Amurka a wa'adi na biyu a shekara ta 2024 a lokacin da yake son karawa da shugaban ƙasar wato Amurka Joe Biden a lokacin da kamin su fafata wato zaɓen da shi da wato mataimakin shugaban ƙasar Amurka a lokacin a shekara ta 2024 wato Kamala Harris. Zarge-zarge sun wakana kuma mutane da dama suna zargi kan cafa game da wannan harin da aka kai a daidai lokacin da ake gudanar da wannan bikin na correspondent a fadar White House a daren jiya. Kamar yadda aka bayyana an kai wannan harin ne a jiya da daddare da misalin wajen karfe 8:30. Amma kuma labaran ba su fito ba sai a yau din nan a safiyar yau ne labaran suka fara yawo kuma aka fara yada su a media a yau. An bayyana cewa wannan harin an kai shi ne da zimma shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump da wato kuma mataimakinsa JD Vance. Da cewa wannan ba karon farko bane a lokuta da dama an sha kaiwa shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump hari. Musamman a lokacin da suke ci gaba da gudanar da wannan yakin a cikin wannan shekarar da kasar ta Iran wato an samu wasu wanda aka bayyana cewa sun yi yunkurin kai shugaban kasar ta Amurka Donald Trump wanda ake zargi kan cewa kasar ta Iran ce ta turo su amma kuma tuni kasar ta wato America ta bayyana cewa ta kama waɗannan wanda suka yi yunkurin kai shugaban kasar ta Amurka Donald Trump wanda suka kasance ijini da kasar ta Iran domin kai shugaban kasar ta Amurka Donald Trump a lokacin da suke tsaka da fafata wannan yakin kamar da su kasar ta America suka bayyana. Bayan wannan harin da aka kai a fadar White House a yau, shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump ya ƙara da cewa wannan harin da aka kai a wato Washington a fadar White House sam ba zai ɗauki hankalinsa ba kuma ba zai yi tasiri ba. Domin ko shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump yana zargi kan cewa an kai masa wannan harin ne domin ɗauke hankalinsa game da yakin da suke ci gaba da gwabzawa da ƙasar ta Iran domin a ɗauke hankalinsa game da yaƙar ƙasar ta Iran da yake ci gaba da yi duk da cewa 'yan ƙasar ta Amurka bila adadin sun fito sun nuna ba sa goyon bayansa game da wannan yakin da yake na janyo wa ƙasar ta Amurka asarar sojoji da dukiya da maƙudan kuɗaɗen da ƙasar ta Amurka take ci gaba da yi a sakamakon yakin da ya kasance ba yakin ta bane domin yakin kasar ta Israel ne. Musamman yadda a 'yan kwanakin nan aka ga wato tsaffin sojojin kasar ta Amurka wato sojoji masu ritaya na kasar ta Amurka suka fito suna yin zanga-zanga game da yakin da shugaban kasar ta Amurka Donald Trump ya kasance yake ci gaba da yi da kasar ta Iran suka fito suka bayyana ba sa goyon bayan shugaban kasar ta Amurka musamman game da yakin da yake ci gaba da yi da kasar ta Iran na jawo musu asarar sojoji da makudan kuɗaɗe a sakamakon wannan yakin da ya kasance ya dage yake ci gaba da yi da kasar ta Iran duk da cewa wannan yakin bai kasance yakin kasar ta Amerika bane wannan yakin bai shafi kasar ta Amerika ba yaki ne wanda ya kasance ya shafi kasar ta Israel amma yake katsa London yake kutse yake yunkurin yakar kasar ta Iran duk da cewa kasar ta Iran ba ta kasance tana yakar su ba. Amma a sakamakon wannan zanga-zangar da waɗannan tsoffin sojojin masu ritaya suka yi a cikin ƙasar ta Amurka har sai da ta kai a wato aka sanya aka kama su gwamnatin ƙasar ta Amurka ta umarci da a kama waɗannan tsoffin sojojin masu ritaya.
a sakamakon wannan zanga-zangar da suka gudanar a wato na nuna rashin goyon bayan su akan abin da shugaban kasar ta Amurka Donald Trump yake ci gaba da yi musamman na kasar ta Iran. Hakan ya sanya shugaban kasar ta Amurka Donald Trump ya bayyana cewa a sakamakon wannan harin da aka kai yake zargi kan cewa an kai shi ne domin ɗauke hankalinsa, domin da dama ya sani cewa 'yan Amurka da daman su ba sa goyon bayan game da wannan yakin da yake ci gaba da gudanarwa. Domin an ga 'yan majalisu da dama, sanatoci da dama, masu mukamai, masu mulki da madafan iko da dama sun fito suna faɗin cewa ba sa goyon bayan wannan yakin da shugaban kasar ta Amurka Donald Trump yake yi. Domin an ga yadda 'yan kwanakin bayan da na gabata manyan 'yan siyasar kasar ta Amurka suke fitowa suna faɗar cewa wannan abin da kake, wannan jayayen yakin da kake ci gaba da yi na kasar ta Iran samsam ba zai kasance ya ɗauke hankali ba game da fayil ɗinka na Jeffrey Epstein, kowa ya san yadda aika da ta'asa da kuma yadda asirin shugaban kasar ta Amurka Donald Trump ya tono a irin duniya, a gaban duniya gabaki ɗaya. Musamman na ganin hotonsa da kuma bidiyo kansa a shafin Jeffrey Epstein. Asiri ya tonu kuma dukkan duniya ta ga abin da ya faru. Mutanen da suke bugun gaba kan shafa za su baiwa wata ƙasa kariya, kuma ƙasar da suke bugun gaban kan shafa za su baiwa kariyar. Ƙasashen duk ba a taɓa kai musu hari ba a wato a fadar shugaban ƙasa, musamman mu ɗau misali a ƙasar ta Najeriya. Ba a taɓa kai hari a fadar shugaban ƙasa ba. Ƙasashen larabawan su ma ba za a kai hari, ba za ka ji an ce an kai hari har a fadar shugaban ƙasa ba. Amma su ƙasar ta Amurka su da suke faɗin cewa za su kawo wa ƙasashen taimako domin tsare su ga su sun ce su za su yau an kai musu hari har a cikin wato fadar shugaban ƙasan. Kun san yadda malam Bahaushe mai ke da matukar basira da hangen nesa. Lallai tabbas wannan karin magana ta malam Bahaushe ta dace a wannan guri. Da malam Bahaushe ya ce idan mutum ya ce zai baka riga to ka dubi ta jikinsa. Yau mutanen da suke bugun gaban za su bai wasu ƙasashe kariya, su ne ake kai musu hari har a cikin fadar shugaban ƙasa wadda ita ce fada mafi tsaro a kan faɗin ƙasar ta Amurka. Babu wata fada wadda ta kai fadar Washington ta White House tsaro. Amma a yau gashi an kai hari da zimma kashe shugaban ƙasar har a raunata ɗaya daga cikin jami'an tsaron ƙasar ta Amurka. Mai saurare da mai kallo, kar ku manta a koda yaushe ni ne naku Ibrahim Bibi. Muna neman alfarma ku da ku yi muna like, ku yi muna sharing, ku yi muna wato comment game da wannan abin da ya faru. Domin idan kuka yi wannan shi zai taimaka mana ya ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen kawo muku cikakkun labarai ingantattu wanda suke wakana a Najeriya, a jihohin arewacin Najeriya, musamman nan ne asalin mu da Niger da Burkina Faso da sauran ire-iren su. Domin idan kuka yi haka shi zai ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen kawo muku sahihan labarai ingantattu tabbatattu da suka faru a duniya. Yin haka shi zai ƙara taimaka mana. Muna neman alfarma ku da ku muna like, ku muna sharing, ku muna wato comment a ƙarƙashin wannan bidiyon. Domin haka shi zai ƙara taimaka mana a koda yaushe. Kar ku manta daga koda yaushe ni naku Ibrahim BBTV wato a YouTube channel namu mai albarka. Muna roƙon Allah ka ƙara kawo mana zaman lafiya a duk duniya gabaki ɗaya, ka kawo mana zaman lafiya a arewacin Najeriya a zaɓen shekara ta 2027, ka zaɓa mana shugabannin da suka dace da mu, wanda su ne mafi alkhairi a gare mu ba wanda muke so ba. Allah ka mana jagora.